Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama na wannan kungiya na Mar'atu Saliha a wannan gari namu na Kamaru Yawunde. Wannan kungiya tana tallafa da marayu da zaurawa. Wannan kungiya tana tallafa da marayu saboda halin da suke cikin da mu marayu muna zaune, babu wanda ya san cinmu, shanmu, suturanmu, karatunmu, sai wanda Allah ya sama wa imani a cikin zuciya da kuma tausayi. Allah ya ɗora mana maraici ba domin baya son mu ba, domin ya zama jarrabawa a gare mu da kuma iyayenmu. Wannan abubuwa yana iya saka maraya ya faɗa wani halaye daban-daban kamar fashi da makami, sata. Sata, karuwanci. Don haka muna jira da sarkoki